tambaye ki mana. Ya labarin da na ga kwana biyu ba kya mun magana. Me yasa? Kamar ya fa? Na ga kwana biyu ba kya mun magana. Shi ne abin da ke ban mamaki. Ko dai da wani abu ne. Na ba komai. Kawai dai inda ina ji a jikina kamar ko zan manta a matsayin mijina. Ko me yasa? Saboda wasu alamomi da baba yake nuna maka kansa. To yanzu me abin yi? Ina ganin da yanzu mu wuce gida. Idan kika cire uniform ɗinki sai ki biyo ko sai mu san me abin yi. Okay, to me abin yi. Mu je kawai. Shike na kawata na gode ki gaida gida. Kike to ba matsala amma dan Allah kawata kar ki manta da abin da na faɗa miki. Insha Allah ba shi kenan sai ba matsala. Gaishe su za su je insha Allah. Hafsa, haba Hafsa, dan Allah ki tsaya mana. Yanzu ma na biyo ki amma ba za ki kula ni ba. Hafsa wai me yake faruwa ne? Ni fa ba abin da kai min, ba abin da kai min dan Allah ka matsa min na wuce. Hafsa, ba zan matsa ba har sai kin gaya min abin da ne miki. Ba abin da kai min Habib. Dan Allah dan Annabi ni ka matsa ka bani hanya na wuce. In ba abin da ne miki babu abin da zai sa ki saurare na. Ba zan matsa ba Hafsa har sai kin gaya abin da ne miki. Me kike a kofar gida haka na garan ka a ɓaci? Ya ba za ki ganna nan ba bayan kin san ke nake jira ku. Yanzu dan Allah fi sabilillahi an tafsa da darajar ki da kimar ki a ce kina tsayuwa da wani akan layi kina zance. Ina ma laifin me zai same ki a gida ku zance. Mahmud dan Allah ka yi hakuri. Wallahi ni ma ba da son raina na tsaya da shi a hanya ba amma insha Allah ba za a sake ba. Ni dama shawara na baki. A matsayina na dan wanki ki ya hakuri kar ki ga kamar ba komai idan ba dan wanka ba waye zai baka shawara haka ne kan sai sa nake jin daɗin zama da ke wallahi ni ma ka ga ran shi nan to shikenan bari zan je nan da zan karbo abu na Baba wai me ke faruwa ne kwana biyu ga baki dai ka fi canza. Ba za ku gani kana cikin subhanallah wani hali fa kace me kenan kuwa na kamu da su so shi akan haka kuma ka wani damu kanka to ya ba sun damu ba bayan ba san kai ba ba san kana yi ba. lallai so wata sabuwa ziyartar gaskiya ba san irin jirgin da zai yi ina jin daɗin kasancewa tare da kai a cikin rayuwa kuma har abada ba zan canza ka daga matsayin da na samu da ya bani kyautar ki a gare ni saboda hakan wata babban nasara ce ba zan iya misalta ta cikin zuciyata. ai haka abu ne muhimmanci wanda ya sa ciki har da shakuwa tsakanin mu. Babu shakka dukkan abin da zai zo shi da tsakanin da shi ko me ne sai babu shakka kai jarumi ne. haka ne dan ke ma jaruma ce kuma ki kika samu ma jarumi. Ina jin tsoron abin da abu zai yi. Ki sa a ranki cewa haka
alheri ne. Da ta kawai sai an jima. Kin ga a baya na sha gaya miki cewa ki daina tara min samari a gidan nan. In dai zan dawo kofar gidan zan zo in tarar da samari, kin tara min mutane da na banza da na kirki a ciki. Ya kamata a ce kin yi kokari kin je kin zauna kin yi tunani kin fitar min da nagartacce wanda kika san cewa mai asali ne mai mutuncin da zai kare miki mutunci ya kare mutuncin mu. Ki kokari ki fitar min da shi. Saboda haka kar na zo na ce zan zaba miki wanda ke zuciyarki ba ta so ba. Saboda haka na baki dama ki je ki tunani. Ki fitar min da wanda kike tunanin shine zai kare mana mutuncin mu, ni kuma zan je zan yi bincike akan su zamu zama da iyayensa mu ga inda magana za ta kare mu da su. To abba na gode, insha Allah zan faɗa masa. Idan kwanan ruwanka. Fito ke kuma. Sai ki dan take. Bisa nake alfahari da kai bai gidana. Bai da yafi. Hakan yayi daidai ai. Ba a nuna mun sai da sauta wani dan sai da kowa da sai. Na shi na dora abinci da ba za ka ga sun tace. Bari je mu. To na ina ga wasu sai kina nan nan ne sai kuma su kowa ne su yi. Ta dora girki kuma shiru. Kin ga kin ban na tuka faɗa ruwa. Yau ku Hafsa lafiya naga kina cikin farin ciki da fara'a kamar an miki kyautar Habib. Lafiya ta kalau kuma kamar kin san zancen ne. A gaskiya na ji daɗi sosai wallahi. To kin ga aka san abin da kike tunani ko? Ƙwarai kuwa gawata. Amsar kika faɗa. Da gaske? Da gasken gaske. A gaskiya dole ki ta farin ciki. Baba ya ba wa Habib damar ya turo iyayensa gidanmu. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi dai mu sha biki. Gaskiya ne kawata. Shi kenan. Ina ba zai yiwu ba. Ni zawa haka? Muradin na za a raba ni da shi? Wallahi ba zai ba ko mawane ne. To kai, in ban da abin kai da ma ba a san kana yi ba. Lokaci yayi yanzu za a sani. Domin lokaci yayi. Usman, ka dai tabbatar min da abin da kake faɗa ko? Kwarai ma kuwa, ni da aka yi akan idanuna kuma na ji